tambari na ƴaƴan gidan annabi na kewa lokacin mu ne zamanin mu ne sha'anin mu ne taron namu ne maulidin namu ne masu daraja kan kwasawa maulidin mu ne lokacin mu ne sha'anin mu ne watan namu ne lokacin mu ne kai nan gidan mu ne gidan baban mu ne ni maulidi mu tashi rawa mu tashi ba ma kunyar rawa ko gidan surukan mu ba ma kunyar rawa ko gaban yaran mu ni rawa mu tashi ranar maulidi yau take maulidi yau ke maulidi a gidan madugu kan ka sani Allah da manzon Allah yau yake yin maulidi Allah bi rawa mu tashi gidan babanmu maulidin mu ne ga sharifai ga zakirai ga masoya ga salihu ciyaman kwamsanta na dan musa za ka wulaganta ba ana ciyaman ai sai ka taso dan manzan Allah ya mutu ina ma ciyaman salihu mai kwamsanta na kwankwaso mai Allah mai manzan Allah yau na ciyaman salihu ai ba za ka tozarta ba ba za ka wulaganta ba yau ranar mu ce ai taron namu ne maulidin namu ne mai tsalle rawa namun munajata gidan babanmu dan Musa ne Allah da manzan Allah da zai wulaganta ba da zai tozarta ba ai bibi ban ganka ba kana ina ne ana kiran faduwa bangarawar ka ba ba za ka wulaganta ba ba za ka tozarta ba sai yi magaji sai kace nufi ne wakilin tambarau ana kiran faduwa ni ban ga kana rawa ba Hajiya Amina jagora na siyasa a Najeriya ko a Afirka ai babu irinsa shi dan Musa Sulmani Zaki sai hansu suke ji ni rawa mu tashi
rawa mu tashi ta kula ban gaba da za ku tozar gaba ban ga kuna ebo yaya ban gana kwaso wanda ya kwaso alisa ya ga manzan ya uwar gidana masu daraja masu daraja